cikin lokacin da aka fara abun nan sai gwamnati ta tsaye da connection mai abun da ya kamata kai ka gane kai mai fitowa kana kone taya ko kana jehe-jehen duwatsu ka rasa connection wannan da hake ma kokowa da gidan shi da wani aikin shi bai rasa ba saboda shi yana da wifi haka in ubanka baya ciki da kai da ubanka da uwarka kun zauna ba ku da su wannan kadai ya kamata kai nazari wai ni da nake mu wani kokowa yau gani ban da mai da zani in sada da shi yadda mun ka saba ta WhatsApp ta Facebook amma shi yana da shi a gidan shi kuma yana da shi a wurin aikin shi to ka tabbata duk abin da kake nan kana yi dan wani na hake yi shi ƴaƴan shi ba su hitowa wannan kowa ya kamata ya gane shi kuma da kwadi ne ƴaƴan su ba su hitowa in ta kai a zub da jinin na a zub da jini tare da su su ma ba su hitowa ballantana ka ji karhin kokowa lokacin da annabi ya jihadi cikin jihadi tare da shi amma ka gaya min dan siyasar da yake zakkuwa ya zo ya yi tsaye ya shiga sai ko ko ne tare da shi ko makusaci shi ba ko makusantan shi ba gani to ka zo kana kokowa ba gaira ba dalili ya kama gidan kasa kaga boni yanzu ba ga talakawa ke zuwa sai ne musu ba wanda ba ka da dosiya a kotu ba latana sai wata kila yan droit de l'homme irin sun da zaka irin larar d sambrikin na ta zo declaration universelle de droit de l'homme in sun kai ziyara an ka tambaye kai kakana ka ce ai kai baka dosiye baka taɓa zuwa garin alkali ba watakila a tsaya a ce to wanga kenan ko ya kama shi. Madalla ina ga rajuto bari mu sallame saboda lokacin na in second abinda nake son ka gyara cikin maganar nan shine shi wanga zabe da ake ko wanga ta yada ake ta demokrasi ta al'umma ce ta 'yan ƙasa ce ba ta 'yan siyasa ba ta wani bace ba ta 'yan siyasa bace yanzu wannan kamar wanga shi ai zabe mutane sun kada suke son abinda suka kada nan a yi respecte in shi da suka so tun da zaɓe ne an kai so da yarda ga abinda muka zaɓa to muna son masu haɗin sakamako su yi aiki da abinda muka zaɓa a zahiri kuma a bisa kan gaskiya ba bisa kan wani durba ba kenan kokowa da ake zancen a kare yanzu wannan da kake haɗi na mutane su hana kansu na cewa su tai suna kone-kone ko buke-buke ni shine nake haɗin akan nan wannan in yan siyasa wani ya kawo wannan shawara na zo ai buge-buge ko kone-kone ba a yi sai da shi bai kamata ba ku tai sai tare da shi ko me za a yi ku yi tare da shi kuma bai ka siyasa ka ce kana jagorancin mutane a ce kana baya duk lokacin da muke kokowa in ka ga mu yi mashi ai tare muke zuwa ai muna zuwa tare saboda cikin tsari yadda muka yi ta ba ka ji na haɗa maka mu hana kanmu violence duk masu inda mun ka tsara da ni dai wanda an ka tsara da ni ba a yi ta tashi da izinin ka ya kamata in yi gaisuwa ta karshe ga Sani Haske Zandar da yake yana godiya ga irin wannan shiri na karuwa da kuma Rufai chef service station regional ta Zandar nagode Rufai da kuma duka waɗanda suka bi mu halin yanzu abun ba kariya za shi ba saboda ba mamaki in muna cikin masu rai rana ta yau a ci gaba da wannan tattaunawa saboda da duk abin da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa dole mu yi shi tunda muka mai da muka ce abin da duk zai sa 'yan ƙasa su gane juna su zanna lafiya wallahi talaka duk abin da za ka yi shi karo gare ka mushi muke yi saboda wanda ka gani dan barake ya aji ya kimsa ya aji bai da matsala ko da masa kala zaratin kai da gobe sai ka buga nan ka samu wallahi kai makanka kiyamul ni ban ce wai ko da ku goyi bayan mutanen ku kowa shi so wanda yake so wannan ka'ida ne kuma ku bi umarni amma wanda bai san hawa bai san sabka ba dan Allah dan annabi mu ruha mu junan mu asiri kuma mu yi imani da wani abu duniya ga ba zaman ta ake ba duniya ga duk yadda kai ko yanzu dai gobe landi ko to an canye kwana guda mardi an canye mercredi kullun cin kwanaki ne ana taya sai an kai ga rami kullun wa yan fani ake wajen kabari amma kullun kuma sarkawa muke da neman rayuwa ta duniya ba a tunani da mutuwa ba a tunani da mutuwa da duniya gaba da ta zai ba wa'azi nake ba malami na ilimi plus yake mashi amma ya kamata lokaci zuwa lokaci muna tunatar da kan muna sanar da kanmu wagga duniya ba don irin abun da ka tara billahi lazi baka taya da shi dan kyallan nan da za a sa kowa haka za a saka motocin kat harreban da kuka da wace ce da ka bari ba a saka ciki a tayi da kai cikin mota illa in kana da mukami ne ma a dauke ka cikin mota safar famfe ko ta niwa ne ko kuma biba ko na ko ta ambulance akai ka kabari akai ka a to wai ma shi ba dai a saka cikin kat a tayi da kai a sa climatizer za a kabari amma sa climatizer a sa climatizer ramen nan kuma karama da babba kuma a gilma ka a kawo itace a sa ta wurin kuma an kare
da kai kuma a juya karshen da ka bar yan mace mai kyau yan karama so su ta har ga arme ta ba gar ba saboda ka tare kuɗi ka bar mata kai masaram